a yayin da ake cikin wata fafatikan wata shari'a na wasu ɗiya mata da aka kama da hannu dumu suna yin maɗigo da masu liwaɗi da masu wata al'adu, wasu ɗabi'u masu ɓata tarbiyyar yaranmu. Duba da yadda mu ƙasarmu ta Nijar take ƙasar musulmai, ya kamata a ce idan ba wata doka ta ƙasa wadda za ta hukunta waɗannan mutane, to sai a sami a dubi koten musulunci da yake mu ƙasarmu ƙasar ce ta kasi 80-18 musulmi ne. Kene ya kamata a dibi dokar musulunci ne ta tana dama irin waɗannan mutane sai a hukunta su, tunda ita dokar turawa ba za ta yi aiki bisa kai ga irin waɗannan mutane ba. Duba da yadda wannan ɗabi'a take gurɓata ɗabi'o'i kuma take jawowar ƙasa ko kuma al'umma su shiga cikin wani hali, to sai a dubi irin wannan ɓanna da take kawowa, sai a hukunta irin waɗannan mutane waɗanda ke da niyayyo wannan abu sai su daina. Amma da zarar aka ce za a sawa idanu a dubi waɗannan mutane da wannan hali, a kallace su kuma a bar su cikin wannan hali, to lalle wannan ba zai hana gobe wani yayi ba, ko kuma abun nasu ya ƙara hubbasa, ya ƙara bunƙasa, ya ƙara yawan mutane. To kenan idan ana so a dakune wannan abun, waɗanda suka fara su ne ya kamata a dakune. Idan aka dakunar da waɗanda suka fara, sai ka iske wanda ke niyyar yi ya fasa. To Allah ya kawo muna daidaito cikin wannan al'amari. Allah ya sa jama'a za su ji wannan kira nawa. Ni honorable BW